amma me yasa aka samu canjin? Ai ita Ladidi da ita da Salma yarta su ne suka zama dalilin canjin nan da aka zo da shi. Kuma na tabbata da ba da Manira za a daura ba, da ba su kawo magana kotu ba. To dan me za a daura da Manira duk su rasa mana? To dan me za su rasa gaba daya? Bayan yanzu Manira yake so ba Salma ba. Munira dai kake so masa ba yake so wa kansa ba. Amma kai ka fi kowa sanin Salma ce zaɓinsa ba Munira ba. Ya mai shari'a ban so na zo kotun nan don in kare kaina ba. Yin haka kamar tonon asiri ne a cikin gidana. Salma, an yi haka? Amma Amsa kawai kotu take bukata. Tunda dai an yi haka, kotu ba ta bukatar wani sharhi. Mustapha yana tare da mu a ɗakin jira mai girma mai shari'a da shi da Munira. Idan an amince sai a shigo da su domin shari'a tafi muku sauki. Ke mu tafi. Ba inda za ku. Tunda kuka shigo da ƙara, to sai an gama za ku tashi daga nan. Saboda me zan ɗauki kishiya da muhimmanci. Allah ya shirye ki Ladidi. Ya shirye mu dai gabaki idan kai ma shiriyar ba wadatar ka ta yi ba. Waye kuma Rabilu? Ya mai shari'a wani yaro ne. Wannan yaron shi yasa da Ladidi da Salma suka guje wa Mustapha. wallahi ne ina son ka. Salma, Na'am. shin kina tunanin tasirin so a furci yake ne? Dagowa zaki yi ki kalle ni. Kai mai kuɗi ne mai arziki. Ka dai kana da tarbiyya dai baka nuna wadata a tattare da kai. Amma me yasa ka ɓoye mun asalin waye kai? Na yi hakan ne saboda ina son in samu wacce za ta so ni tsakani da Allah ba don wani abin duniya ba. Ga Salma ga Munira, ka nemi auren ɗaya a cikinsu kawai. Wacce ka nuna kana so, to fa da ita za a ɗaura maka aure wannan rana Asabar mai zuwa. Mu alƙalai da masu kallo za mu zama shaidu a wajen ɗaurin auren. Ka ga idan aka yi haka, shi kenan an wanke komai. Ba haka ya kamata a yi baran ka ya daɗe. Au, ashe kwa kin san yadda za a yi, amma kika zo kotu, to shi kenan faɗi yadda za a yi kawai. Soyayya